Masu kallon mu barkamu da wani lokaci a yau ina tare da ɗaya daga cikin masana harkan wasanni a nan jihar Kaduna Muhammad zai mana sharhi game da wasan zakaran nahiyar Turai wato Champions League da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na Emirates Stadium a birnin London. To Malam Muhammad me zaka ce game da wannan wasa da za a yi? Magoya baya sun tsaya suna jiran wannan wasa bayan shekaru 20 gaba ta Arsenal ta lallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a Santiago Bernabeu, kuma gashi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna jiran irin wannan ranar. Ya kake kallon ɗaukan fansa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi a wannan karan, duk da cewar wato tsoho mai furfura Carlos Ancelotti baya gane komai a gasar La Liga? Ya kake ganin haka duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din su ne suka taɓa lashe wannan gasa su 15 a gasar Champions? Maganar gasar zakarin nahiyar Turai, idan ka ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dole ko ka ƙi ko ka so za ka rufe wato shafinta, duba da yadda wannan ƙungiya wato ta taka rawa a wannan gasa kuma ta fi kowace ƙungiya lashe wannan gasa. Muka ɗauki fafata wasu tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, za mu ga cewa a wancan lokaci shekara ta 2006 kece reni da suka yi, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid ba ta ji ta daɗi ba, duba da a lokacin gaskiya za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana da zakakuran 'yan wasa waɗanda kuma suke bugawa wato da zuciya a gefe guda, kuma suna da mai horarwa Arsene Wenger, wanda a lokacin dai ana magana mai horarwa dole ka sa shi a ciki. Ma iya cewa fafatawa da za a yi gobe wata fafatawa ce da za ta iya sauya salo, duba da dama da yawa 'yan Arsenal suna neman irin wannan lokacin, su kansu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna neman irin wannan lokaci domin a kece reni. Za mu iya cewa idan ka ɗauko kowane ɗan wasa ɗaya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ka haɗa shi da kowane ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal, ba za su haɗu ba. In ka ɗauko mai horarwa Ancelotti da Arteta shi ma ba za su haɗu ba, amma za mu iya cewa wasa ne za a yi na matasa, a gefe guda gogaggun matasa da suke da wato niyya ko kuma mu ce suke da karsashin cewa bari su taka rawa a wannan gasa, bari su nemo suna. Amma a gaskiya wannan wasa fa za a yi kare jini biri jini, sai dai ma iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duk da ba sa gane komai a gasar La Liga, wannan wasa da suke bugawa na gasar Champions League na sha faɗa ma kada a bar su ƙaraso irin wannan lokaci, saboda sun fi kowa sanin darajar lokacin, sun fi kowa sanin muhimmancin gasar a daidai wannan lokaci. To gaskiya ina ganin cewa fa za a yi kare jini biri jini, tarihi zai iya maimaita kanshi, sannan kuma za a iya shafe wannan tarihi. Kusan mun gani da dama a daidai lokacin da ake zuwa wasan ƙarshe na wannan kofin, za a ga ana maganar ƙungiyoyin da ba su taɓa ɗauka ba. Idan baka taɓa ɗauka ba, wasu suna cewa ba za ka ɗauka ba in ba ka ganiya. Mun gani a Chelsea ta yi ganiyar ta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi ganiyar ta kuma ta zo ta ɗauka, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ta yi ganiyar ta ƙarƙashin jagorancin Mourinho suka zo suka ɗauka. To mun gani a wasu ƙungiyoyi da suka kasa ɗauka, misali wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wancan lokacin. To a wannan wasa za mu iya cewa 'yan kallo sun zuba ido. Muhammad kenan, ɗaya daga cikin masu shamfaɗi a ɓangaren ƙwallo, yadda ya yi mana sharhi game da wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kofin zakaran nahiyar Turai a filin wasa na Emirates Stadium a birnin London. Ku kuma fa ku gaya mana ra'ayinku game da wannan wasan bayan shafe shekaru 20 ana jiran wannan rana.